ayyukai zan kama komai in zan yi ne da kai zan soma kai mini nasarar da ta wuce goma ka daga darajar mu gashi sun ga alama dubu na salati ga karbuwa ta nadama gurin annabi a halinsa sun yaba sunna Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. auren soyayya Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo Allah daɗi. aure dai an kayo na sunna dan gwanja na taya ko murna kai ku daure sadakui zaban amana tunda ya dauri manuniya ke nuna wata ran ku da yin yawa da juna zanubu in kin haife mu zo mu suna Abba Sadau mutumin mu ga batuna kar ku yarda da in kunji hayye ko da bannan ku dau nasiha ta mai Abba dadi Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura auren soyayya Allah ya sa a daɗe ana yi. Na gode, Allah ya sa ka daɗe. Amin. Allah ya baki ladan aikin da kika yi kuma. Tun ba da tarbiyya na gari gashi har za a amma ya auren sunnan Muhammadu Rasulullahi kuma dan sunna shi ke son aure dan Nasir na ne ki duniya ba ruwan shi da aure. Zai san ba a yi miki barka da zuwa barka da kin zo lafiya dan da zan ce da ke barka da gajiyan hanya ba dan Allah bai gajiyar da ke ba. ashe ko da gani da tambaya dai ke ce Zainabu Yarima sannu sannu amarya Ga gwanja ya zo bikin amarya. Angon amarya Shamsi Abba Sadau ya zama ango Zainabu amarya auren sunna ya dauri yo Allah Abba Sadau ne an ba Zainab Yarima amarya. Auren sunna ya daura wayo Allah ya daɗi. Zainabu Yarima amarya sakon ki ya same ni an cewa zai yi miki waka kika ce ba kowa sai ni alƙai Bismillah ai magani.
ba kowa sai ni. Alƙayyimu alhayyu kai zan kama komai. Ki a halin ku na ga alama tunda na wake bakin ki yau da wace nama da ke ga dai an banki mai hali na karama. An zuba biyayya akan jini hanji, an zuba biyayya sai Allah tura yau dai bukin samar mali, sai Allah tura yau dai bukin samar mali, ya kiwa shala akan jini, ya wasa dau an fi na hauna, ya wasa dau an fi na hauna, ɗan kama ba ki da farilla, ɗan kama ba yanda kai mana ba da kiri na wasa yanda kai mana ba da kiri na wasa dan Allah ba ki kirkiza sosai yanda ba ki sai ki kirkiza sosai